dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala muna gode masa, muna neman taimakon sa. Allah madaukakin sarki muna neman gafarar sa, muna neman shiriyar sa. Allah madaukakin sarki muna neman tsari a gare shi daga sharrin kawunan mu, daga sharrin munanan ayyukan mu. Lalle duk wanda Allah subhanahu wataala ya shiryatar da shi, to babu wanda ya isa ya batar da shi. Duk kuma wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi, to babu wanda zai shiryatar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu tafarki madaidaici. Ina shaidawa babu abun bautawa da cancanta da gaskiya in ba Allah subhanahu wataala shi kadai ba. Allah subhanahu wataala ba shi da abokin tarayya a sunayensa, ba shi da abokin tarayya a siffofinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabaninsa da tashin alqiyama dan ya kasance mai bushara ga bayin Allah muminai waɗanda suka bi Allah, dan ya kasance mai gargadi ga bayin Allah waɗanda suke fandare ma Allah subhanahu wataala. Sannan kuma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kira izuwa addinin Allah da izinin Allah din. Sannan manzon Allah sallallahu ya kasance fitila ce mai haskakawa. Maiki alaihi salatu wassalam wannan nauyi da Allah ya dora masa ya isar da wannan sako din. Sannan kuma ya bayar da wannan amana izuwa bayin Allah subhanahu wataala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da yi wa al'umma nasiha dukkanin alkhairin duniya da na lahira, sai da isadar da shi izuwa gare su. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da izinin Allah madaukaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaye dukkanin wani kunci akan bayin Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi, matukar jihadi dan daukaka addinin Allah subhanahu wataala. Haka yayi ta yi har izuwa lokacin da mutuwa ta zo ta riske shi, ya koma izuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ƴan uwa musulmai, Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani ya kira mu da sunan imani, sannan kuma ya umarce mu akan mu ji tsoron sa. Allah subhanahu wataala yace ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku bayin Allah muminai, ya zama wajibi ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, matukar jin tsoron Allah. Sannan kuma kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya kirawo mutane gaba daya yace ya ku mutane ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Ubangijinku wannan ya halicce ku daga rai guda daya, shine Annabi Adam. Daga jikin wannan rai ya tsago matar wannan rai na Hawwa'u kenan. Daga wannan rayuka guda biyu ne Allah subhanahu wataala ya yada halittu a cikin duniya na mutane. Allah subhanahu wataala yace ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah da kuke roƙon abubuwa da sunansa, kace da mutun dan Allah ka bani, kace da mutun dan Allah ka tausaya mun, kace da mutun dan Allah ka taimaka mun, dan Allah kai mun kaza. Allah yace to ku ji tsoron Allah da kuke roƙon junanku da shi. Sannan kuma ku ji tsoron zumunta kada ku yanke ta. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ƙara kiran mu yace ya ku muminai ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi magana wacce take ta daidai, ku faɗi magana ta gaskiya, ku faɗi magana ta adalci, ku faɗi magana wacce ta dace. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, inda kuna faɗin magana ta daidai, magana ta gaskiya, Allah subhanahu wataala zai gyara muku ayyukanku. Duka ayyukanku su zama ayyuka ne na alkhairi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai gafarta muku dukkanin zunubanku. Akan me? A sanadiyar faɗin gaskiya, a sanadiyar faɗin maganganu na daidai, Allah subhanahu wataala sai ya gafarta maka zunubanka gaba daya. Allah subhanahu wataala yace duk wanda ya da'a ga Allah, duk wanda ya da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya rabauta da rabo wanda yake mai girman gaske. Allah subhanahu wataala ya rabautar da mu rabo, yani a rabo wanda yake mai girman gaske. Ya ƴan uwa musulmai, a yau hudubar tamu za ta yi mana nasiha, za ta ja hankalin mu akan haƙoƙin ma'aurata. Haƙoƙin ma'aurata nauyinta da kuma falalar sauke haƙƙin ma'aurata wanda Allah subhanahu wataala ya dora mana akai. Lalle ya ƴan uwa mu sani cewa abubuwa na farilla na wajibai Allah subhanahu wataala yana dora shi akan bayinsa. Daga cikin haƙoƙi, daga cikin al'amura na wajibai da Allah ya dora, shine Allah ya dora haƙƙi akan namiji, haka na kuma Allah subhanahu wataala ya dora haƙƙi akan mace. Wannan haƙƙi ne mai nauyi wanda sama da ƙasa suka kubuta akan daukar wannan haƙƙi. Sama ta kasa daukar wannan haƙƙi, haka na ƙasa ma ta kasa wannan daukar wannan haƙƙi. Sannan manya-manyan duwatsu masu tsayi suka kasa, suka gajiya akan daukar wannan haƙƙi, amma dan adam ya dauka. Allah subhanahu wataala yace innahu kana zaluman jahula, lalle dan adam ya kasance mutun ne wanda yake mai zaluntar kansa, sannan kuma wanda yake jahilci al'amura. To saboda haka lalle kai dan adam da Allah ya dora maka wannan haƙoƙi, yana nuna matsayinka da fifikonka akan waɗannan halittu kenan. Saboda haka ya zama wajibi ka bi hanyoyin da zaka sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wataala ya dora maka. Waɗannan haƙoƙi na ma'aurata lallai haƙoƙi ne wanda Allah subhanahu wataala yayi umarni da su, sannan kuma haƙoƙi ne wanda Allah subhanahu wataala ya ajiye su a cikin zukatan bayinsa.
sannan haƙoƙi ne wanda Allah subhanahu wataala ya dauki alƙawari mai ƙarfi da bayinsa akan za su cika wannan haƙoƙi din, sannan kuma za su tsaya akan kulawa da wannan haƙoƙin dan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da mutum ya sauke haƙƙin matarsa, to wannan haƙƙin matarsa da ya sauke da haƙƙin iyalansa zai ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, zai ƙara samun matsayi da martaba da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Wasu haƙoƙi ne waɗanda wasu bayin Allah suka cika waɗannan haƙoƙi dan neman yardar Allah subhanahu wataala, suka yi adalci a tsakanin matayensu, suka yi adalci a tsakanin ƴaƴansu, suka yi adalci a tsakanin iyalansu. A sanadiyar wannan adalci da suka yi ranar tashin alƙiyama, Allah subhanahu wataala sai ya sanya su akan wasu mimbarai na haske a cikin aljanna. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle masu yin adalci ranar tashin alƙiyama suna kan wasu mimbarai na haske. Saboda matsayin wannan mimbarai na haske da Allah subhanahu wataala zai dora su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace annabawa da shahidai da bayin Allah na ƙwarai za su rinka ina ma su ne suke akan wannan mimbari, ina ma su ne suke akan wannan matsayi, ma'ana suna fatan su ma su samu wannan matsayi. Ashe kaga kenan ka tsaya da adalci a cikin iyalinka, a tsakanin ƴaƴanka karka fifita wannan akan wannan, a tsakanin matanka karka fifita wannan akan waccan, to lalle wannan zai ƙara kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma garanti ne zaka samu aljannar Allah subhanahu wataala har da wani matsayi mai girma a gidan aljannar ta Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon sauke wannan nauyi. Wasu haƙoƙi ne waɗanda suke sun kusantar da wasu bayin Allah zuwa ga Allah, sannan kuma haƙoƙi ne waɗanda suka nesantar da wasu bayin Allah game da makwabtakar Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da yake cutar da iyalansa, yake yani azabtar da iyalansa, baya sauke haƙoƙin iyalansa alhalin yana da iko akan haka din, to lalle wannan yana ƙara nesantarsa game da bakuntar Allah subhanahu wataala, yana ƙara nesantarsa game da kusantar Allah subhanahu wataala. Wasu haƙoƙi ne waɗanda da yawa daga cikin mazaje sun wofantar da wannan haƙoƙi din, sai ya kasance sun tashi daga kabarurrukan su suna tsirara, suna matsaraita, sannan kuma suna masu shanyanyen barin jiki, irin azabar da Allah subhanahu wataala zai musu kenan. Duk mutumin da baya yin adalci a cikin iyalansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai tashe shi a kabari, zai tafi zuwa filin hisabi yana da shanyanyen barin jiki. Shine alamar da ake gane cewa wannan bai da adalci a cikin iyalansa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu, Allah subhanahu wataala kuma ya tsare mu. Wasu haƙoƙi ne waɗanda da yawa daga cikin mata sun tozartar da wannan haƙoƙin, sai kasance sun fita daga cikin wannan duniyar aljannar Allah ta zama haramun a gare su, sun fita daga wannan duniyar ba za su taɓa shiga aljannar Allah subhanahu wataala ba, saboda tauye haƙoƙin mazajensu da suke yi. Wasu haƙoƙi ne ƴaƴan uwa masu girman gaske wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dade yana bayaninsu a gaban sahabbansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa sahabbansa bayani game da haƙoƙin da yake kan ma'aurata. Ya kasance idanuwan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye, sannan kwarmin idanuwan su ya kasance yana zazzagar da ruwan hawaye, sannan zukatansu suka tsorata kai ƙarshen alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da al'ummarsa da wasiyyar da yayi wa al'ummarsa shine akan kula da haƙoƙin ma'aurata. Manzo Allah yace ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da haƙoƙin matan nan fa. Fa innakum aqadtumuhunna bi amanatillah, ku sani cewa kun karbe su ne fa bisa amanar Allah. Allah ne ya dauki amanar su ya danka a hannunku, saboda haka ya zama wajibi ku kula da haƙoƙin su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, sannan kuma kun halatta farjin su da kalmar Allah ne. Ku sani cewa ba a banza kuka kama su ba, ba a banza kuka dauke su ba, sai da aka bi hanya, sai da aka tabbatar da amanar Allah da kalmar Allah, sannan kuka karbe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace saboda haka ya zama wajibi ku ji tsoron Allah a cikin mu'amalar su. Saboda haka lalle dukkanin musulmi yana cikin bukata, yana cikin kishirwar wanda zai rinka tunatar da shi game da wannan haƙoƙi. Yana cikin tsananniyar bukata wanda zai rinka tunatar da shi game da lura da wannan haƙoƙi dan ya nesatar da shi daga azabar Allah subhanahu wataala. Amma abin takeici, abin mamaki a irin wannan zamani, zaka samu da yawa mazaje suna wofantar da wannan haƙoƙi, suna tozartar da wannan haƙoƙi. Zaka samu da yawa mataye suna wofantar da wannan haƙoƙi, suna tozartar da wannan haƙoƙi. Saboda haka dukkanin wani bala'i da dukkanin wata musifa ta tattara akan mutumin da yake zaluntar matarsa, amma kuma ya rasa wanda zai masa wa'azi ya tunatar da shi. Dukkanin wani bala'i na duniya da musifa ta duniya, wannan mutumi ta tattara a tattara da shi. Saboda haka ka gode ma Allah idan ka samu wanda zai rinka yi maka wa'azi yana tunatar da kai game da kula da waɗannan haƙoƙi. Dukkanin musiba ta tabbata akan matar da take zaluntar mijinta,
amma ba za ta saurari wa'azin da ake mata ba, ba za ta saurari tunatarwar da ake mata ba, ta ringa cutar da mijinta, tana ha'intar mijinta. Wannan mata dukkanin bala'i da musiba da asara ya tabbata a gare ta. Ya ƴar uwa, ya zama wajibi ki nesatar da kanki daga wannan asara, ki nesatar da kanki daga wutar Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai tunatarwa da wa'azi tana amfanar mumini, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka ya dan uwa, in dai kai mumini ne na haƙiƙa, ya ƴar uwa, in dai kai mumina ce ta haƙiƙa, idan aka tunatar da ke game da haƙƙoƙin mijinki, ya zama wajibi ki tsaya tsayin daka akan kiga kin sauke wannan haƙƙoƙi na mijinki. Wannan shine zai ƙara tabbatarwa da cewa ke mumina ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon haƙƙin da yake kan mazaje da mataye a cikin gidajensu shine haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama wajibi ma'aurata su tsayar da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin gidajensu, ya kasance suna gudanar da rayuwarsu ta aure akan soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala da jin tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Su tsayar da gidansu ya zama cibiya ce ta bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ba cibiya ce ta shedanu ba. Su yi riko da wannan addini na musulunci da ladubba da addinin musulunci ya karantar da mu game da ma'aurata. Sannan kuma su rinka umarta junansu da sallah, su rinka umarta junansu da yin zakka, sannan su rinka umarta junansu da ayyuka kyawawa, su rinka hana junansu munanan ayyuka. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ka umarci matarka da kyakkyawan aiki, ka hana ta mummunan aiki. Ita ma idan ta ga wani mummuna ta tare da kai, ta maka nasiha akan ka gyara. Wannan shine abin da ake bukata gidan aure ya kasance. Allah subhanahu wata'ala yana haskaka fuskar mutumin da ya tsayar da gidansa na aure akan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan tarbiyyar addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana haskaka fuskar matar da ta tsayar da gidan aurenta a ranar gobe kiyama a cikin aljanna, da ta tsayar da gidan aurenta akan bautar Allah subhanahu wa ta'ala da yin da'a ga mijinta da bin ladubba na addinin musulunci, ba ladubba na son zuciya ba. Wannan abubuwa shedanun zamani suke fusgar da yawa daga cikin mata da mazaje. Saboda haka ya zama wajibi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mazanmu da matanmu mu ji cewa lallai wannan ibada Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana ita, kuma sannan zai tambaye mu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiyaya ne kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha, ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma hakuri da juriya akan wannan sallah din. A matsayinka namiji magidanci, wajibi ne ka ringa takurawa iyalanka ko da wannan lokaci, ka ringa umarta su akan su tashi sallah. Kana gidan, baka gidan, ka ringa buga waya lokacin sallah, fa ya isa ku an tashi an yi sallah. Kana gidan, ka ringa umarta ta tashi ta yace sallah. Wannan haƙƙinka ne, wajibinka ne, Allah subhanahu wata'ala ya dora maka. Allah madaukakin sarki yake cewa la nas'aluka rizqan, akan wannan bautar da zaka yi bamu roke ka wani arziki ba. Allah baya bukatar ka azurta shi, Allah baya bukatar ka bashi wani kuɗi, kawai abin da ya umarce ka kai yake bukata kai. Nahnu narzuqu, Allah ya ce mu ne zamu azurta ka, wal aqibatu littaqwa, sannan kuma kyakkyawar makoma tana ga masu jin tsoron Allah, waɗanda suka tsaya akan bautar Allah subhanahu wataala da bin umarnin Allah subhanahu wataala. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka fitar da suka fa'idantar da cewa lalle duk wanda ya tsaya ya kula da haƙƙin iyalansa, ya kula da haƙƙin gidansa, to Allah subhanahu wataala ba zai wahalar da shi akan arzikin su ba. In dai ka tsaya ka kula da haƙƙin gidanka, da cin gidanka, da tufatar da gidanka, da ilmintar da gidanka, da kula da lafiyar gidanka, da kula da mutuncin gidanka, da kula da mutuncin iyalanka, duk kana kokari kana saukewa, Allah subhanahu wataala ba zai wahalar da kai game da arzikin su ba. Allah subhanahu wataala sai ya yassare maka. Ashe kaga kenan, idan kana ta fama, kana ta wahala, to ka binkici kanka, ta yiwa kana zaluntar matarka, ta yiwa kana zaluntar iyalinka, ta yiwa kana zaluntar ƴaƴanka. Da yawa daga cikin mazaje akwai waɗanda za su ba matayensu mummunan abinci, su kuma su fito waje su zo su ci mai daɗi. Akwai wanda zai ɗinka kaya masu kyau amma iyalansa sai ya basu da mummunan kaya. Akwai wanda duk abubuwan da zai yi fifita kansa zai yi, amma idan ka ga iyalansa, idan ka ga matayensa, kai ka ce wasu mabarata ne a layi. Wal iyadu billah, wannan ba adalci bane ya ɗan uwa. Wannan mummunan zama kenan, baka da wani aboki makusanci sama da matarka, sama da ƴaƴayenka. Saboda haka indai ka kula da haƙƙinsu, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya buɗa maka, wallahi sai Allah subhanahu wataala ya azurta ka. Sa'annan daga cikin haƙƙoƙi da Allah subhanahu wataala ya ɗora akan ma'aurata shine yin mu'amala cikin adalci. Al-mu'asharatu bil ma'ruf, zamantakewa cikin adalci. Ki zauna da mijinki cikin adalci, ka zauna da matarka cikin adalci. Allah subhanahu wataala a cikin Al-Qur'ani yace wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalanci matayenku da abu wanda yake kyakkyawan abu.
wannan al-mu'ashara bil ma'ruf kyakkyawar mu'amala din wannan dabi'a ce ta manyan bayin Allah dabi'a ce ta kurama mutane masu karamci duk wanda kaga yana kimanta iyalinsa yana darajanta iyalinsa wannan karim ne babban mutum ne a jinjina masa sannan kuma dabi'a ce ta mutane masu yawan biyayya ga Allah subhanahu wataala masu cika alƙawari ka dau alƙawarin zaka kula da haƙoƙinta to cika wannan alƙawari kula da ita shi yake tabbatar da cewa lalle kai mutum ne mai cika alƙawari sannan lalle mu'amala yani kyakkyawar mu'amala wannan dabi'a ce ta mutanen Allah subhanahu wataala sannan dabi'a ce ta bayin Allah masu jin tsoron Allah maiki alaihi salatu wassalam a cikin hadisi ingantacce yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafi alheri a cikin ku mutumin da yafi kowa daraja mutumin da yafi kowa matsayi mutumin da yafi kowa alheri a cikin ku shine wanda yafi kula da iyalansa inji manzon Allah manzo Allah yace kuma ni dinnan ni ne nafi ku kula da iyalaina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa kula da iyalansa yafi kowa darajanta iyalansa yafi kowa mutunta iyalansa saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mafi alkhairin al'umma ya zama shine khairul bariya sallallahu alaihi wa alihi wasallam to saboda haka idan kana so ka gane cewa kai mutun ne zababbe kai mutun ne mai alkhairi to ya kasance kana kula da haƙoƙin matarka ka kasance kana kula da haƙoƙin matanka da Allah subhanahu wataala ya dora akanka kada ka haince su kada ka zalunce su kada ka munafunce su kada ka cuce su duk abin da Allah subhanahu wataala ya huwace maka ka tsaya tsayin da kanka akan ka ga ka kula da haƙoƙin nan nasu sa'annan na daga cikin haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya dora wa mazaje su kula da matayen su shine ciyarwa da kuma ba su wajen zama mai kyau da tufatarwa wannan yani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muawiyah ibn Abi Sufyan ya tambayi maki alaihi salatu wassalam menene haƙƙin matar ɗayan mu akan mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine an tu'imaha idza ta'imt shine ka ciyar da ita idan ka ci idan ka ci kai ma ka ciyar da ita ka nemo mata abincin da za ta ci karka batta da yunwa wa an taksuha idza tasait sannan kuma indai zaka sanya tufafi to ita ma ka sa mata tufafi karka batta tsirara kai kuma ka sanya tufafi Allah subhanahu wataala a cikin alqur'ani yace li yunfiq zu sa'atin min sa'ati kowa ya ciyar da iyalansa zu sa'atin min sa'ati mai wadata ya ciyar gurgudan wadatarsa wa man qudira alaihi rizquhu wanda kuma ya kasance arzikinsa an gurguda masa arzikinsa to saboda haka ya ciyar gurgudan abin da Allah subhanahu wataala ya bashi ashe kenan baka da wani uzuri da ka ce kai talaka ne baka da uzurin da ka ce kai ba mai kudi bane saboda haka iyalanka kullun cikin kunci a'a a irin yanayin da kake da shi da wadatar da Allah ya baka haka zaka yalwata musu ku kuma iyalan sai ku hakuri akan wannan wadatar da Allah subhanahu wataala ya dora masa sa'annan kuma Allah madaukakin sarki yace askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum lalle ku zaunar da matayenku ku saman musu gurin da za su zauna cikin yalwar da Allah subhanahu wataala ya basu kada kana da halin da zaka yi babban gida inda iyalanka za su ji dadi amma ka zo ka kuntata musu wannan ba daidai bane kai ma ba za ka taba jin dadin rayuwar ba sannan kuma ka cutar da su sannan kuma ka tozartar da haƙƙin su da Allah subhanahu wataala ya dora maka ya zama wajibi akan mata ya kasance ta bi mijinta sau da kafa ta sauke haƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya dora mata kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ta ta sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in dai mace tana yin sallolinta guda biyar sannan kuma tana yin azuminta na watan Ramadan sannan tana kiyaye farjinta kuma tana yin biyayya ga mijinta to sai ta shiga aljannar ubangijinta wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wataala a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ashe ya yar uwa ki sani shigarki aljanna abu ne wanda yake mafi sauki kina dagewa da sallah kina yin azumi kina kiyaye mutuncinki to abinda zaki ƙara shine ki ƙara tsanantawa wajen yi wa mijinki da'a wannan straight zaki tafi aljanna bi iznillahi saboda haka ya zama wajibi ki iya bakin kokari ki kasance almar'atu salihah mace tagari wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mace tagari ita ce wacce idza amaraha zawjuha ata'atu in dai mijinta yayi mata umarni kai tsaye za ta yi masa biyayya sannan idan mijinta ya kalle ta zai farin ciki yana kallon ki zai ga kina murmushi biki murtike fuska biki hade fuska ba kullun kina cikin kunci a'a ki zama mai sakin fuska ki zama mai yawan fara'a ki zama mai yawan dariya ga mijinki mijinki da ya ce ayi abu kaza maza maza ki tashi ciki kada ya ta magana sai ya magana wajen so goma saboda wulakanci ba za ki tashi ki masa abin da yake bukata ba idan ki kasance kina yin haka to biki kasance mace almar'atu salihah ba mace tagari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sharadin mace take zama mace tagari idan mijinta ya umarce ta tayi masa biyayya idan ya kalle ta ya ji farin ciki a cikin zuciyarsa sannan kuma idan baya nan ta kiyaye dukiyarsa da take gida sannan kuma ta kiyaye kanta duk abubuwan sa da ya bari a gida wajibi ne ki tsaya ki kula da shi ki kula da tarbiyar ƴaƴansa ki kula da abubuwan da ya bari a gida ki mutunta ɗakin sa ki mutunta wajen da yake kwanciya ki mutunta abubuwan da yake mu'amala da su ki mutunta komai nasa na gidan
karki bari wasu baki su shigo gidansa alhalin baya san haka, karki bari wasu su zo su rinka zama akan shimfidarsa wanda kin san kuma hakan haramun ne, ki rinka ha'inta sa idan baya nan ki gayyato kawayenki, idan kuma yana nan ya kasance babu kowa a gidan kamar mace ta Allah. To idan kika haka lalle kin kasance ba mace ta gari ba, kuma kin kasance mace mai ha'inci. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. A ƙarshe ina tunatar da mu game da hadisin manzala sallam da yake faɗa wa mataye, manzala sallam yake cewa da zan umarci wani mutum ɗaya ya sujjada ga wani, to da na umarci mace ta sujjada ga mijinta. Lalle ya ƴan uwa kin ga, ya ƴar uwa kin ga, ashe kenan lalle al'amarin babba ne, al'amarin mai girma ne. A wannan zamani za ka ga da yawa wasu mata suna ganin cewa mazaje sa'anninsu ne, ko kuma mazajensu abokan fadansu ne, ko kuma mazajensu abokan adawarsu ne, duka abin ba haka yake ba. Lalle mijinki shugabanki ne, ya zama wajibi ki masa da'a, ya zama wajibi ki masa biyayya. Sawa'un kin fishi ilimi, kin fishi kuɗi, kin fishi wadata, kin fishi kome kika fishi, to ki sani cewa kina ƙarƙashin sa, yana samanki, kai kuma wajibi ne ka tsaya ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, kada ka cutar da ita, kada ka ha'intar da ita. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a cikin gidajenmu, Allah subhanahu wataala ya zauna da mu lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah subhanahu wataala ya zauna da mu lafiya a garin mu Kano, Allah subhanahu wataala ya zauna da mu lafiya a wannan unguwa ta mu mai albarka, Allah subhanahu wataala ya yalwata arzikinmu, Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin dukkanin rayuwarmu. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العلي العظيم يشكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى الصلاة أثابكم الله.